Congratulations mamakin fara action muku mun dau attention gashi mun zo reception babatun mu yi disruption. Mrs. Delubulus Yakubu see my contribution. Bola Ahmad Tinubu Aswaju mun gode. Senior special assistant kin daga tuta to the president Bola Ahmad Tinubu kin taka humanitarian affairs poverty and baki and elevation. Mrs. Delubulus James ita ce na kawa waka in kira dakta Allah shine ya baki ga dan kebi ASB ni ke biya takinki Allah ya yarda uwata ta karba mai tausayi mai kishi jin kai ga talaka uwata Allah ya baki hadarin dare marka to ku yan bakin ciki sai ku je ku yi ta burga Delubulus James momi san ba ta darga kin daga tuta kin wuce sara suka gorgeous fantastic uwar kwarai mun karba gida alkhairin ki ya fito ya kashe babbakon kuda har shirin yaki tafiyar ki bane gargada wata rana zan soka Abuja na ishe gogarma baka ta ingarma Hafsa da Sa'id tana da kishin al'umma ita tabban damar nayo wakar momi don Allah ci bi iso kiyo min ya anti ASB ina da ke na dau saiti wakar ga ta momi ta daka ta Delo na tsara kin ce ai wakar ga ta nan na rera Mrs. Delubulus James ga wakar nayo takta kiki mai yi kiki momi oyoyo momi oyoyo momi oyoyo momi oyoyo momi oyoyo mata ka adin zinari ko ku tagulla gaye in ya kai gaye karkaci hulla jirgin sama ya tashi sama ya shishilla momi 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 oyoyo Mrs. Delubulus Yakubu momi oyoyo ga uwa ga marayu daga ta mai fasa taro shaki dahi adawa sai dai mu bi dokan garu sun yi bakin ciki da ke Allah dai ya yarda mai noma momi kin san shi ke yin huda martabar tulu na san bai dai kai wata randa wannan hanin garabu ya zama baiwa wata gashi a yanzu dukkakin musurata mai kishi uwar mu taimana gata jamu muje jamu muje jamu muje jamu muje momi jamu muje daga takin kira kin dauka kin dau aniya Allah ya rika Mrs. Delubulus Yakubu Allah ya rika mukamin da aka yi miki shine yayi haka Mr. President Alhaji Bola Ahmad Tinubu ta ci dubu sai ceto Bola Ahmad Tinubu baba oh baba oh baba Ahmad Tinubu jagaban of Lagos baba muna godewa aiwa Delubulus SSA mun sarawa kuma mun daga hannu gun Allah mun godewa shi kashi in ka tauna kyawo kai tsotsewa Mrs. Delubulus James ta ce ta gode har ASBin waka ni ma na gode Hafsa da Sa'id tana ta cewa ta gode Mrs. Delubulus James Allah momi tayi senior special assistant to president at federal ministry kun gane of humanitarian affairs ke dai ce and poverty elevation tsarin nan yayi honorable dakta mai fasa taro ke zarra Mrs. Delubulus Yakubu ni ne miki waka ga ASB mai waka ya miki waka momi kin kira Allah ya rika momi na taya ki murna na taya ki murna na taya ki murna na taya ki murna 091 3660 3954 daga naku ASBin waka na sadaukar da wannan wakar ga antina kuma uwar ɗakina Hajiya Hafsat Sa'id. Congratulations once again, mommy. Dr. Delubulus Yakubu.